ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai zan fara gabatar da kaina. Sunana Aliyu Adam Dawisu. To, a media, social media, Facebook ina ne da sauransu, TikTok, mutane kuna ta har gido, kuna rubuce-rubuce, kuna posting, kuna abubuwa wanda bai kamata, bai dace ba. Ba akan kowa ba, akan Abubakar mai shadda. Saboda mi yayi rawa da wadda zai aura wurin ɗaukar hoto na aure. Shin uwarka ce da yake rawa da ita, koko uwarka ce, koko kanwarka ce, koko matarka ce, matar shi ce auren ta zai akan mi? Saboda ni za ku zo ku yi ta wani rubuce-rubuce kuna menene auren ta zai, kuma ya aure ta. Kai da kake wannan rubuce-rubucen ko ku da kuke yi, Allah kaɗai san me kuke yi, ba auren za ku yi ba, amma sai ku zo ku yi ta abubuwa. Fatan alkhairi shine ya kamata mutane su riƙa yi. A'a, amma sai a zo a yi ta zage-zage, a yi ta dumumuwa social media. Matsayinku na musulmai, musulmi fa ne shi ma, amma ku zo kuna aibata shi, kuna ɓatanci gare shi. Haka ake rayuwa? Ya kamata ku san ciwon kanku. Bai kamata ba irin wa'annan abubuwan suna fitowa daga gare mu musulmai 'yan arewa. Ya kamata gaskiya mu yi kanmu da kanmu faɗa. Assalamu alaikum ta'ala barakatuh.